don Allah mu kiyaye mu kula, cutar corona gaskiya ce jama'a, sai wasu ka ce da ni da faɗi. Sauti daga arewablog.com. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa, sabon SYHO don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa, sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa, sakon SYHO don kubutar da rayuwa. Sabuwar cutar nan ta corona, kwai ta da haɗari in muka auna, ka ta duk lamura masu gudana, ta matsa wa manya har da ƙanana, lafiya mu kiyaye da lumana, ƙa'idoji mahaukan su mu zauna, tazara mu dinga baiwa juna, ta tsawon mita 3 kun ji kirana, Christmas mu saka yin zamu gana, haka kar mu gaza don kubutar da rayuwa. Mu kula mu kiyaye da corona yan uwa, sakon SYHO don kubutar da rayuwa. COVID-19 cuta mai illa, da akwai ta kwarai ba watakila, masana